Ina danga masu motocin yufi da sun ka kwaso, kuje kuma yan masu motoci lokaci yana kulewa tun lokaci bai yi ba, kada awala ya faɗi, in awala ya faɗi motocin da ya baku ya ce ba shi asara biyu, ya san inda zai rama, ko ya sauri ya kuma da motocin nan hidi kwatai UPN tun bai kira kule na ce tun bai kira kule inda ya kira kule kun ka tahi ya ce ko waje Legas ya yi rantsuwa da gunki kwatafi ba ya dawo, ya ce kwatafi ba ya dawo, tun da fa kanun ku za ya kace, tun da fa kanun ku za ya kace ba, kagala da ku gwamna da garba mai sulke. Shugaban tafiya gare ba na dama ya shiryo a gida na ya ina sarkin gobe bello, sarkin kudu muhammadu macedo, sakastaren siti abubakar ina sa'ido dan sada, kuma ina sa'ido dan sada. Kowa ya je gidansa ya kimtsa, kowa ya dan roda domin mu shiga ƙauyuka sannan mu je birane, mu je mu karya UPN sannan mu karya yan canji tun da tukan tun da shari suka kullawa. Alhaji Musa ba ne bukata hazike inda ba na Allah ne ba, hasken wata da rana ko gajimare ko alfijiri su ne hasken Allah, amma in don hasken kyandur Haji Musa ba ne bukata, Alhaji Musa ba ne bukata, abinda a shairin kyandur inda ya haka sai shi ka kunna ga ɗakinka, to inda za ka yi bacci hankali yanka baya kwanta, malam hankali yanka baya kwantawa. In ya faɗo a cikin ɗakinka in dai bacci ya kwashe ka, in ya kama katifa ka san da duk gidanka za ya konewa, ka san da duk gidanka za ya konewa.